Ina so in san dalili me yasa kuma kake gaya wa Malam Yakubu cewar na gare ba sa'an ka bane ko saboda Allah fa a dinga abu na Allah fa cewa shi dan bakin ciki ne me maka ma dalilin da yasa na gaya wa Malam Yakubu shi dan bakin ciki ne dalili ɗaya ne ni ba na shiga al'amarin mutane ba don komai ba domin wani dama yana so lallai zai gaya ma magana ba kofa to in kana shiga al'amarin mutane sai a gaya ma abin da zaka hasala shi ne ce mai yi maka yassa nake koyawa karatun zaman duniya kuma ba ita kaɗai ba ita da 'ya'yan al'umma duk ciki ba wanda iyayenta ko 'yan uwanta ya zo ya tsangwame ni saboda an san ba halaka ba ce kawai shigowar da zai yana shigowa kawai sai ya same ni hai ya isa kai badala kake in ji shi yace badala kai ba dan arziki bane kai ba da bane na gari yana tayi ta inda zai bullo daban kai ai dama ba zai taba yiwa ba barewa ta gudu idan ta ƴaƴanta su rarrafe ai kowane tsuntsu kan gidansu yake to kin ga da wa yake ka gane to wannan ni yanzu an zo wajen kayi min daidai to na ce to shikenan tunda kai kuma dan bakin ciki ne dan bakin gida zan nuna ma na fi ka rashin mutunci kin ji abin da ya hada ni da shi to billahi la ilaha duk abin da ya maka karama kai ba shi ba duk wani da da yake jin shi da ne in dai ya taba ka karama ban yadda ka kyale kowa a garin nan ba au lakulakun da mutum yake yi shine sai ya nemi a hukansa to billahi allazi la ilaha illa huwa karka yadda ka zama kai ma jarumi duk wanda ya taba ka taba shi yo ba kai ba ni din nan ban kin buda da ko namiji ko mace ba wallahi a shirya fa nake da ka ganni nan to bare kai karka yadda karka amince din ya maka karama ba shi ba kowa ma ya maka karama sannan akwai wannan makocin mu nan ran nan shine yace na je to da na je sai muka je ni da abokanai na muna zuwa sai ya fada ni da fada wai in zan zo wajen sa wai in zo ni kadai nace kai kadai nace mutane su rika duba Allah a ji tsoron Allah a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah to in je ni kadai me zan ma amma ni dai a rayuwata ta duniya na rantse da girman Allah in sai na ratse na kauce na rabu da Allah zan yi arziki gara in zauna a matsayina in je in samu Allah salin alin Allah ya sa mu dace umma 10 zaki bani ai ban ganta ba kai ka dauka umma ni na dauke ta dazu to ai sai ka ga yancin farko ka ce kai ne ka dauka ai sai ka sanar mu in ba ka ba sai mu dora wani sata akai umma in ban taba ka in ki baka in wazanta to ai abin da isa saboda dole a sanarwa da me shi inda na ne ma na rasa fa to a da lafiya wallahi karama duk wanda ya taba ka taba shi ba kai ba ni kai na duk wanda ya taba nake a unguwan nan shi sa ba na mutunci da kowa a unguwan da ka gani ni kadai nake ba mai shigo min ni ma ba na shiga gidan kowa ta shi ta fishe shi